Allah ya sa mu haɗu da shi. Yaro. Ai ni ne. Kutuwar durin wada mun kai nake Yes, ni ba ina neman ka. Na jika garin kwakin. Na zauna zan sha ina jin yunwa da sanyin safiya. Ka zauna ka shanye. To kai waya shi lokaci da na aje gari kwaki wa ka sai akwai na wa lokaci da lase na aje gari kwaki wa shi. Every night ka dauki gari kwaki ka dauki. Dan da raba ne da kai sai. Ai kiya an kiri wala. Ni me raba ne da kai. Gari wa da ka ga dole ne ci zauna gari wa na yin abun da na so. Ba wannan maganar. Dole sai ka biya ni garin kwakin nan. Ba sai na kwaki ba na ba. Ise gari kwaki is very important. Ni na zo da shi daga gari mu. Kai ba ka Hausa. Gari kwaki wa na Hausa gari kwaki wa akwai beza ma gari kwaki ba Hausa. Gari kwaki ne banza? To da gari mu gari kwaki mai idan banza ne biya ni. To ka gara wannan. Ka wani riki sai ka ce wani wannan ba bin na fi ka kudi ba. To ba ni ne mai kudi ne ta. To ba ka to da kudin ba ni kudi na. Ina kudin. Gari kwaki da ka shanye nan na biyan. Gari kwaki na kawo kwano 2, na kawo kwano 3, na kawo kwano 3, na kawo kwano 4. Ka shanye gari kwaki everything kuma ka zo ka. Ni fa naga kaman ma raina mun hankali zakai ba biya na ma ka shirye yi ba gaba daya. Baka shirya baka biya ni ba. You dey pay you. Biya ka kudi. A kai me zai biya ka kudi. Baka shirya fada ba ko? Baka shirya fada ba. No na mutumi na bosi ba. Wallahi mutumi kirbi ne wa. To mu shirye mi. Ni to garin kwaki. Ana zo. So mi fara ko. Ni wallahi mutumi wa da kina gani shi. Sai na yi fada da ke wallahi yau everything idan ka fito fina ai ba kafi gudu wallahi ba kafi gudu ba. Yaro. Ai ni ne.